Yau assalamu alaikum barka da yau. Kamar yadda kuka sani sunana Muhammad Abdul, shugaban sashe na ɓangaren fina-finai nake cewa assalamu alaikum. Ga wanda suke son wannan fim mai suna Wutar Jeji za ku iya min magana ta wannan lambar mai 0906962017. Lamba ce wacce muke za ku iya mana magana domin ku iya mallaka fina-finan kamfanin Algaita haɗi da kamfanin Sultan Yusuf Zamani Record. Tsari ne na fina-finai wanda dukkan yake da sha'awar harkar fina-finai za ka iya min magana ko kuma ka kira ni ko kuma ka min magana ta WhatsApp domin ka ji yanayin yadda tsare-tsaren namu suke, duk da za ka iya shiga wannan tsari namu mai albarka. Sannan kuma hallo muna da tsari na BIB Group wanda muke saka sabbin fina-finai ga wanda suke da sha'awar fina-finanmu. Dukkan ku za ku iya yi mana magana ta wannan lamba domin ku iya mallakar wayannan fina-finai namu. So tsarin namu tsari ne wanda idan mutum yana da sha'awar fim kowanne iri ne ko kuma tsohon fim haka, dukkan za ka iya mana magana ta wannan lamba. Ko kuma in kana buƙatar fim kana son wani fim amma baka sani za a yi ka same shi ba, duk a wannan lamba za ku iya mana magana domin ku ji yanayin yadda tsare-tsaren namu suke ta yadda za ku iya mallakar wannan fim. Hallo kuma har yanzu muna tallata muku me yake da suna ga wanda suke da sha'awar abin da ya shafi fina-finai, dukka za ku iya mana magana. Sannan ga wanda suke son mu yi musu tallan hajojinsu a kan yanar gizo wato Facebook, Twitter, TikTok dai suna son mu yi musu tallan kasuwancin su, duk za ku iya mana magana. Ko kuma wanda suke son a buɗe musu TikTok ba sai da za su buɗe ba, ko kuma YouTube channel, duk za ku iya mana magana domin za mu yi muku bayani kuma za mu nuna muku yadda za ku iya yin wayannan abubuwa cikin sauƙi. Sunana Muhammad Abdul, shugaban sashe na ɓangaren fina-finai nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.